Yalla bai ya sunanka? Assalamu alaikum, kana magana da Sani Idris wanda aka fi sani da Sani Yalo. To Malam Idris me zaka ce dangane da wannan sana'a? Sani Idris. Sani Idris, afwa. Malam Sani Idris me zaka ce dangane da wannan sana'a ta dai sau? Da wannan sana'a dai ba abin da za mu ce sai dai illa mu ce mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah domin wannan sana'a mu ta mana komai. Domin wannan da wannan nake amfani da wannan dama gode wa wanda ya kirkiro wannan mashin mai kafa uku wanda ya kawo mana shi nan Kano. Da girma Sardaunan Kano kenan, tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Domin wannan sana'a mu ba za mu ce komai a kanta ba saboda irin alfanan da muka samu a kanta. Gaskiya ne. Wani irin kalubale aka fuskanta a cikin sana'ar? Kalubale akwai kalubale domin duk a rayuwa duk abin da ka sani a rayuwa akwai kalubale. Na farko kalubalen da muke fuskanta akan wannan adaidaita sahu musamman ta fasinja, wani lokacin za ka ɗauki fasinja su yi mantuwa a cikin adaidaita sahunka, to kasancewar kai kana gaba kana tuki ba za a iya manta kowane irin abu ne, amma wanda zai ɗauka kai ba za ka san ma an yi mantuwar ko menene ba. Da yawa za ka ji ana fuskantar cewa ai an rasa menene an banta menene a cikin adaidaita sahu ko menene, ba wai direban ne yake samu ba, yawanci fasinjan da ake ɗiba su suke samun waɗannan abubuwan da yawa a kaso 10 ya ka samu kaso 8 shi direban a daidai sau bai san ma an yi mantuwar ba, bai ma san an wannan ba, amma daga baya kaga ana cikiya ana menene, wani lokacin in har ka ga wani kaya a bayan a daidai sau ka sai ka je ka ajiye shi washe gari za ka fita za ka iya samun wannan kayan. Gaskiya ne. Wani kira za ka yi ga gwamnati da kuma matasa da suke cikin wannan harƙalla ko kuma suke ƙoƙarin shigowa? To mu yanzu kiran da zamu yi wa gwamnati, gaskiya gwamnati ya kamata a ce ta shigo cikin wannan harkar tamu, domin harkar nan tamu a yanzu a halin da ake ciki ana karɓan facis a miliyan 1, to wannan miliyan 1 da ake karɓa miliyan 1 da ake karɓa ba wai mun rena ko menene ba, duk wanda suka bamu a miliyan 1 nan muna ga cewar ba wai tsawwalawa suka yi ba, amma muna so gwamnati ta shigo ciki ko da 100 ta ɗaga ƙara mana ta bamu wannan damar, domin wannan taimako ne kuma sana'a ce wacce a yanzu muna alfahari da ita Allah kuma ya taimake mu ya ƙara mana kuɗi a kanta. Masha Allah da lokaci da aka bamu.